kasar mu ka kammala ana tutiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Allah Ubangiji mai sama da sunan ka ne muke yin bara. Madaki, Muna kankana muke ji uwa uba na kira. madaki ka gama lafiya. Komai ya faru nan duniya sukan ce da mu hakan kaddara. Madaki, Shi ya sanya kake ganin rayuwar mu ba a tankwara. madaki ka gama lafiya. Wanda ya rike kaddara to ya haddace shirin duniya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Shi ɗan adam zuwa duniya ana so ya zo shi ne lafiya. Madaki, Ko ina za ya je ana so ya je shi ne lafiya. madaki ka gama lafiya. Ko tafiya kai za a ce ka dawo gida kana lafiya. Madaki, Ko sarauta kake ana ce da ka gama lafiya. madaki ka gama lafiya. Aure idan aka yi za ka ji ana addu'ar zaman lafiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Wallahi ko su tutar su kan faɗa gashi mun gama lafiya. Madaki, Soja mai bindiga yana so ya kammala lafiya. madaki ka gama lafiya. Ko da zuwa ibada maka ana so ka kammala lafiya. Madaki, Ka kasance haka wa madaki ya gama lafiya. madaki ka gama lafiya. Aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Sunan kana da daɗin kira a kan ayyukan ka don na ji ne. Madaki, Ka iya kwakari a aikin ka ba na barna ba ne. madaki ka gama lafiya. Zuwa ofishin da na ji wasu ban so in ta da zance ba ne. Madaki, Ka'ida ka cika ta aikin ka ba faɗi na ba ne. madaki ka gama lafiya. Zancen ma'aikata ne suke ina jin su har ina tutiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Mun yayi kwantirola wani fatakwar mu je in kirga muku. Madaki, Ya gama lafiya kamar wanda ya yi aikin maka. madaki ka gama lafiya. Shari da hargitsi yan kudu ce bai kau da shi bakan ayyuka. Madaki, Yanzu shi me kake bukata da shi mu saka maka. madaki ka gama lafiya. Wannan ka je ka kai shawara idan ka gama shi to majiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Post clearance audit na Lagos madaki ya rike. Madaki, Babu mai jan idan da zai ja shi kwantirola yake. madaki ka gama lafiya. Komai yanayi akan ka'idarsa madaki ya rike sun sake. Madaki, Gashi nan ya gama amma har a yau batu ne ake. madaki ka gama lafiya. Wannan ake kira legacy da kunne irin na mai tarbiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Assistant na controller janar na tare an tire ya rike. Madaki, Kasuwanci batun haraji a bangare na suke. madaki ka gama lafiya. Ya tsarkake wurin an faɗe shi da kan ya zo wurin ya cike. Madaki, Allah saka maka kasan nan a yau tunani muke. madaki ka gama lafiya. Ko za a samu mai dama dama don kar a rusa aikin jiya. Madaki ka gama lafiya, aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Dibiti na kwantirola janar na HRD ya rike nan duka. Madaki, Wata human resources development ce haka. madaki ka gama lafiya. Nigeria ga sasa ilinsa ta samu ci gaban ayyuka. Madaki, Shi ya zamto silar da har yanzu gun yake ɗaukaka. madaki ka gama lafiya. Tabbar kasar mu za ta yi rashin ka don kayi ka gama lafiya. Madaki ka gama lafiya.
har ka nemi saba masa. Madaki, Bayi tsoron faɗan idan har ya zo yakan yi masa. madaki ka gama lafiya. Na kama tarbiyar baya ne ta manyansu har suna can kasa. Madaki, Ya cila ya tafi cikin rayuwarsa ba fallasa. madaki ka gama lafiya. Shaidar da al'umma ke yi maƙure ta ishe kanan duniya. Madaki ka gama lafiya. Aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Wasa ba faɗa ne mama daki ya tuna min haka. Madaki, Mai raha shi yake a hodarsa ya gwada min duka. madaki ka gama lafiya. Gasa ada da zurfi duka a turmi da shi ake yin daka. Madaki, Mai da na sani mutuncinsa ya fi mai lanjika. madaki ka gama lafiya. Neman halal da daɗi yake yana sa gida a shajar miya. Madaki ka gama lafiya. Aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Mai ban kuɗi ya ban sutura ba zan mance ba ma daki ba. Madaki, Mai kira na gijinsa ko ningi ban shirin zani ba. madaki ka gama lafiya. Sunansa ɗaya da babanmu ne ba zan janya so gama daki ba. Madaki, Mai ibada yake a kullum ba zai gaci baya ba. madaki ka gama lafiya. Yawan zato ake ma a ko'ina dole ka gawa lafiya. Madaki ka gama lafiya. Aikin da kai na kwastam kasar mu ka kammala ana tutiya. Kowa ka ba shi dama kasar mu inda irin su madaki ne. Madaki, Masu san al'umma da jin tausayin su ko yanzu ne. madaki ka gama lafiya. Mulki da gaskiya ce ake bukata akan hakan yayi ne. Madaki, Yanzu kan sun aza a mulkin kamar zubin caca ne.